About turn! Babanka ya cika jan wuya. Tofa, na ga wannan cafan. A wancan ranar lokacinki ne, yanzu kuma lokacina ne. Ramuwar gayya ta fita gayya zafi. Ai san ba zan kyale ki ba, dole sai na rama. About turn! Yanzu zan an muku da jawabi na. Na nawa kuma? Ku saurare da kyau kuma kowa ya mai da hankali. A gaba ɗaya wannan yankin na Madurai. ‘Yan sanda masu tumbabbaki sun fi ‘yan sanda masu huluna yawa. Sunan wani wai tumbus. Tuk, ka ji kunya. Yanki mai faɗin kilomita 25. Domin kula da yankin akwai kwamishina da mataimakansa guda 7. Karkashin kowane mataimaki akwai sifetoci 56, ƙananan sifetoci 73 da kuma konstabiloli 562. Amma duk da haka ake miyagun laifuka? Kisa-kisan kisa da sane 1412 ne. Shiga gidajen mutane a musu sata, kisa-kisai har 626 ne. Jimillar dabar tantirai 50 ne. Da kuma ƙarin tawagu guda 15. A tawagu 15 ɗin kuma tantirai 416 ne. Yanzu din mu manta da abin da ya fara a baya. Daga yau, daga wannan lokacin, a yankin Madurai kisan kai, sata, jagaliyanci, tantiranci, daba da duk wata mummunan harkar an aka aikata, za mu gaggawa ɗaukar mataki. na san baɗe ka. Shi ya ganin sa wai shi irin egen jami'in nan hamago kawai. Duk wanda ya ɗau mataki sai na gimtse mar kafafu da hannaye. Kada kowa a cikin ku ya ɗau wani mataki ko ya nuna kar a yi. Saboda duka dangina ne ko ba gane ba ne. Danginsa kuma? To me yasa ya ja zancen haka? Na gane. Da fara an ɗauko zance mai kyan gaske, daga ƙarshe kuma kai iya ne. Yallaɓai, Ah, muna iya shiga ka kama bakin aiki. na tabbatar ka sha ganin wasu 'yan sanda sun kama bakin aiki, amma baka taba ganin kama bakin aiki na ba. Yanzu nan zaka gani. An kawo? Sun ce na kama bakin aiki a matsayina na ɗan sanda. In kama? Sai mun gama da kowa. Na yi matuƙar farin ciki.